gwada mun gani ya fi a ce mu jaraba mu gani. Ina yan uwana matasa, wannan lokaci ne da za mu nuna kishinmu ga wanda ya taimake mu, ba wai wanda zai ce ku zaɓe ni in taimake ku ba. Na san ko ban faɗa ba, kun san wa nake nufi. Honorable Kabiru Hassan Dashi, dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Keru. Shin wane ne Kabiru Hassan Dashi? Menene tarihin rayuwar Kabiru Hassan Dashi? Kabiru Hassan Dashi an haife shi ne a garin Dashi da ke karamar hukumar Keru a jihar Kano a 1976. Ya shiga firamarinsa ne a garin Dashi a 1984 kuma ya kammala a 1989. Bayan ya kammala ya tafi karamin makarantar sakandaren gwamnati da ke garin Galadimawa. A nan ne ita ma bayan ya kammala ya tafi babban makarantar sakandaren gwamnati da ke garin Kafin Mai Yaƙi ma'ana Kwanar Dambura a 1992 kuma ya kammala a 1994. Gwarzon namu bai tsaya a nan bane, ya tafi makarantar Polytechnic a nan jihar Kano a shekarar 1996 a inda ya kammala diplomarsa a shekara ta 2010. Haka zalika ya tafi Bayero University Kano a inda ya digirinsa na farko a fannin ilimin lissafi a shekarar 2014. Haka zalika ya digirinsa na biyu daga shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2015. Kasance tare da mu domin ganin shimfiɗan ayyukan da Kabiru Hassan Dashi ya yi a ƙaramar hukumar Keru a matsabu 15 da yake wakilta. Naku Hafiz Wesai Sarki. Kai tsaye kuna kallon mu daga nan sashen Hausa na Fitila Hausa News TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Fitila Hausa News TV. Kiru babu mai kamar ka ta ko ina kai ake bayani. Kabiru Dashi zama da ramdam. Kai aiki ko ina na duba ko makiya a dole ne su barka. Kabiru Dashi zama